Turkashi dalilin cece kuce na lamarin canjin kuɗi, wannan dai abu shine ya janyo ma shugaba Muhammadu Buhari jifa. Shugaba Muhammadu Buhari dai ya ga takansa a jihar Katsina wadda take kasancewa kuma jihar sace ta haihuwa. Wannan dai al'amari za a iya cewa halin da talakawa suka fi shiga ya saka mutane da dama sun fusata inda suka yi masa ruwan duwatsu a jihar ta Katsina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, yan uwa barkanmu da warhaka. Sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wani bidiyo a wannan channel ta mai albarka, inda zamu fara kawo muku labarai da rahotanni, labaran duniya da dumudumin su a wannan channel ta mai albarka. In dai ba ku manta ba, satin da ya gabata ne shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ziyarci jihar Katsina wacce take jiha ce ta haihuwarsa domin bude wasu ayyuka da wasu gadojin sama da gwamna Aminu Bello Masari yayi. Sai dai za a iya cewa zuwan na Buhari ya bar baya da kura, kasancewa wasu fusatattun matasa sun yi wa tawagar Buhari ruwan duwatsu, wanda kuma za a iya cewa lamarin ya janyo cece kuce. Mutane da dama dai wasu sun yi Allah wadai da wannan abin, inda kuma wasu ke ganin cewa hakan ya faru ne sakamakon matsi da wato halin wahalhalu da talaka zai shiga. Bayan ga wannan kuma, bayan kwana biyu shugaba Muhammadu Buhari ya ziyarci jihar Kano, inda nan ma matasa tun kafin saukarsa suka fara yi masa ruwan duwatsu. Kaɗan dai daga abin da ya faru kenan, inda aka ga matasa a wani yanki da ke Hotora a jihar ta Kano, inda aka ga matasa na wa jifa suna kuma ihun bamayi ga Buharin, wanda za a iya cewa wannan ba karamin abin kunya bane. Za ku iya tafka muhawara kan wannan lamari, abin da yasa aka jefi Buhari. Ku faɗa mana ra'ayoyinku akan wannan labari. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.